ne bizo ga attajiri, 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 gayuni ne attajiri. Aure an daura, Allah ya Aisha auren kauna, ta ku zo mi murna, na ga abokan ango na shoki. Duka musulmai mun yi jilla roƙo da Allah kun Muhammadu babun zara da makami da Allah in na yi waƙa ta zara. Aure an daura Abdullahi Aisha auren kauna, to ku zo mi murna na ga abokan ango na shoki. Ango da amarya kun yi zama na amana kan kauna, ku rike soyayya kar ku sake ku. Bizo ga attajiri, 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 gayuni ne attajiri.